Fatima na ya baki cikin zuciya da baki, Rabbi ya ja da ranki ya tsara lafiyarki, ba wani mai ta baki dan kin san iyaka, ba kya karya doka, gani na zo mugunta. Fatima mai nagarta, ba ki halin mugunta, na ga kina da bauta, ba kya raina kyauta, inda hawa da sauka jin ka sai madauka, za na kira ki marka mai inganta kaka, ke kika fi da zaka, tsafta sai da wanka, sannan a sanni taka, bar mata da yanga, mikiya nesa hanga, kin dacin iyaye masu tare hawaye, ga su suna adaye ba su zubar hawaye, lallai kin yi dace yanda ake kwatance. Fatima ba ta zamba, tarbiya ta karba, agun iya har da baba, ba ta girman kwabo ba, a jiki ba ta yi tabo ba, a kullum addu'a ta gare ni ki zama mata, so ya sani maye na ta zubar hawaye, ba damar na janye zo kirkin hanaye, ki bar hudu bar kawaye, Musa na kineni ki dogon tunani, soyayya zuma ne gun wani ko guba ne, soyayya mun zane ne zirga na zaune, rashin kigaran dafi ne don mun shaku sosai, har so yayi rassai. Fatima zo mu zauna dan ke ce ajina, kin yi hali na nana, ake zan baiwa kauna, kina kare hakina, ke kika ban kulawa, a dole na yo yabawa, na gaishe ki kara, ke kika mun kara, a dole na baki lura, zauna kan kujera da kin yi daban da shara, Musa ne na fati, a sanki nake wasanti, a sanki nake wasanti.